baba garin ba kullewa da ba da ni abin da zan ma ci ma a cikina yau gagara ne tin da sai sai nake ma menene ma wanda ya kamata ka sanya da'ayi akwai masu wucewa barana Allah ban na da abin nan zamu dan taba wanda ba ma dan yi din nan Allah kai dan Allah kai dan gara ba Allah sai ya ci ya kai kana da Ade mako sadaka Allah ku yau Ade mako sadaka Purchase your tracks today Ade mako sadaka Ni da shi na baki ne Allah sadaka fi sabilillahi kuma na bari sadaka fi sabilillahi ko na garin kwaki ne zamu sa kwaki akai kawai kai ne kwaki ate mako sadaka kai idi idi eh yana duro babba da wine bas ne suka yi ba suka yi ba ina suka yi